Gwamna Abdullahi Sule na jihar Nasarawa ya ayyana jam'iyyar APC a matsayin jirgin Annabi Nuhu wanda zai ceto Najeriya. Gwamnan ya ce shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya baiwa gwamnonin APC isassun kuɗaɗe domin gudanar da ayyukan ci gaba. 'Yan Najeriya dai sun nuna rashin jin daɗin su da kalaman na Abdullahi Sule inda suka ce APC ba jirgin ceto ba ce a ƙasar nan. Gwamna Abdullahi Sule na jihar Nasarawa ya ce jam'iyyar APC ita ce jirgin Annabi Nuhu a siyasar Najeriya wadda za ta zo domin ceto 'yan ƙasa. Ya bayyana hakan ne a ranar Asabar yayin taron maraba da dubban masu sauya sheƙa daga jam'iyyu daban-daban zuwa APC a jihar. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya samarwa da jihohi isassun kuɗaɗe domin inganta ayyukan gwamnati, lamarin da ya sa dubban 'yan siyasa ke komawa APC, in ji rahoton jaridar Daily Trust. Wanda bai shiga APC ba ya rasa jirgin ceto, a cewar gwamna Abdullahi Sule. A jawabinsa, gwamna Sule ya ce APC ita ce kaɗai jirgin Annabi Nuhu na ceto Najeriya, babu wani dalili ko uzuri da zai sa mu kasa zaben shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu. Tinubu ya riga ya sauya komai a ƙasar nan saboda gyaransa da ƙoƙarinsa. Ya ƙara da cewa duk wanda baya cikin APC to ya rasa jirgin Annabi Nuhu. APC ita ce jirgin, duk wanda bai shiga ba za a bar shi. Jihar Plateau ma yanzu APC ce saboda abin da shugaban yake yi wa mutane. Sannan ya yi kira ga jama'ar jihar Nasarawa da su goyi bayan tazarcen shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da dukkan 'yan takarar APC a zaɓe na gaba. 'Yan Najeriya sun mayar da martani masu zafi kan kalaman gwamna Abdullahi Sule. Bayan furucin, jama'a da dama sun yi martani a shafukan sada zumunta musamman Facebook. FD Media cewa yake yi yana da gaskiya, APC kamar jirgin Nuhu ce kuma duk wanda ya shiga ya tsira, zunubinsa ma an yafe. Shi kuwa Peter Odangla cewa yake jirgin Nuhu an gina shi ne bisa umarnin Allah wanda Ubangiji ne ya umarci a kafa APC. Shi ma Liberty Agbo ya rubuta cewa jirgin Nuhu bai nutse ba amma jirgin APC ya nutse, har yanzu ma yana nutsewa. Shi kuwa Abubakar Sadiq Abubakar cewa yake yi APC za ta ceci 'yan Najeriya daga daga rayuwa mai kyau zuwa tsadar rayuwa, rashin tsaro, haraji marasa iyaka da alƙawuran ƙarya. Nasarawa ta fara tattauna kundin tsarin APC. A gefe guda kuma gwamna Abdullahi Sule ya yi kira ga masu ruwa da tsaki a jihar da suka halarci taron zaman duba kundin tsarin mulkin APC su gabatar da muhimman shawarwarinsu ga kwamitin. Ya yi jawabin ne yayin buɗe taron sabunta kundin tsarin APC na yankin Arewa ta tsakiya da aka gudanar a lafiya babban birnin jihar Nasarawa, a cewar rahoton jaridar The Guardian. Gwamnan, wanda shine shugaban kungiyar gwamnonin shiyar kuma mamba a kwamitin duba kundin tsarin APC, ya ce wannan dama ce ga jam'iyyar domin yin gyaran da zai magance kurakurai a tsarin cikin gida. Abbas Yakubu Yaura, Dimokuraɗiyya TV.